ba sa yi ba. Ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyan zuwa zan faɗawa ya ji ne, so ya sanya ni damuwa wa zanayi wa bayani. Shi so da ƙauna ke manta wannan bai duba zamani, ya zana manta irin halaccin da kin kai mani. Ke duba Allah, ke duba manzo, ke tausaya mani, ke duba halin da zan shiga, ke ga zamani. Na san da na sake yin hawaye a kai na kin tarwatse kawaye. Na san da cewa ne mai kilaifi, ke mantuwa nake, ke bani dama, ke ban mugamai. Na san ki irge giya ta so ta saka ni maye. Na gode Allah kina raye, kuskure na gane, ke da ki kwantar da hankali. Zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali, ke bani dama hawa masoya, ke bani dama. Ni dai sai da